so uku gwamnan Kano yana sa na bincike da Gawuna 3 times so uku ka bincike da Gawuna shi sa da yazo ɗaya da shi takara sai nake dariya kuma da ya kalle shi na kalle shi wai ka kalle wannan mutanen wai ba su da nagarta zagi yake wai zagi kansa yake zagi to amma mu yi bincike uku nan masu alaka da me akwai na farko bincike na Ministry of Agric kuma abin da zai faru akwai wani ce ka bincike Gawuna ya ai ba daga gidan aka bugo daga cikin gida aka fito da intelligence aka turo da suka kawo kara commission kuma da muka zo muka bincika abin da zai baka mamaki ana cikin yin bincike da sai daga jaridu su fara dauka ana binciken deputy governor sai da na ba da statement na ce ba deputy governor muke bincike muna binciken Ministry of Agric alhaji ba cinye ba kama baya wannan na gona sai me kuma yawa sai kuma wata magana ta wannan gurin ya sunan shi farm center akwai farm center in ka tafi Tarauni akwai wani gida farm center gidan gona ne a makarar na so ke kalle akwai bambanci tsakanin kadarar gwamnati da fili gwamna yana da yanci da zai ba da fili amma kadarar gwamnati process ne saboda za a iya cewa fraud zai shigo kamar sata za ta iya shigowa to shi sa ba a bawa jami'in gwamnati saki ba kaidi ne sarrafa kadarar gwamnati yadda yake so ba sai an bi process shine ake bukatar due process kaga abin da ke nufi ko ba da filin ba yana bukatar due process amma wannan akwai laxity a ciki tunda akwai dama gwamna a ciki wannan gidan gonar shi suka gijijjiba amma gidan gonar kuma yana da kayayyakin gona akwai fabricating machine akwai waɗanda tun lokacin northern Nigeria suke abinda zai maka takaici lokaci da aka zo da trailer aka kwashe kayan na aka batar da su sai aka kira na aka ce ni in je in bincika wa kira ka da na je wa na faɗa yanzu wa kira ka gwamna ne kira ka ni da shi yace je bincika in karɓo kayan nan dawo da gwamnati wanda aka yi da yunwa ya ai abin da kake so gane shi ne ka gane ko abin da kake so gane shi na fi son su rinka harbo bullet din ni sai mai da martani ka gane wato akwai abubuwa da dama wanda yake to ne na uku ka gane ko na uku kes ne na kantin kwari to mu bata amala maganganun sa da yawa sannan za su ɗebo abubuwa da yawa program din naka ba zai fito da amma kes din kantin kwari akwai magana sosai a cikin ta shi ma aka ci gaba wannan ne magana da na ga maka ya za bata abu ne za lokacin da yawa saboda ba na son kai mana jeopardizing da abubuwan da za su fara gaba yanzu misali ina fito na maganganu irin wannan ko na zo na yi su nan gaba ba su da amma nan gaba ma a rubuce za mu yi su da karfin zacin Allah kuma ko da ba na cikin gwamnati inda NNPP ta kafa gwamnati duk wannan abubuwan sai mun bincika su sai mun tabbatar da cewa an yi mutanen Kano adalci muna godiya masha Allah